Ina gaskiyar ikirarin cewa gwamnatin Najeriya za ta gina sufuri na jirgin ƙasa a birnin Kano ne bayan ficewar Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC? Wannan labari dai na ci gaba da yaduwa a kafafen sada zumunta matuƙa, inda wasu da yawa ke ikirarin cewar wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki aniyar gina wannan sufuri na jirgin ƙasa ne bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC. To sai dai kamar yadda muka saba alƙalanci ta bibi wannan labari, a inda abincin alƙalanci ya gano cewa a watan 8 wato watan Agustan shekarar 2025 wato bara kenan, gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da sanarwar cewa za ta kashe naira tiriliyan 1.5 wato da biliyan 500 wajen gina sufuri na jirgin ƙasa a birnin Kano. To sai kuma wannan labari yanzu bayan ficewar a gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, sai kuma aka ga labarin ya fito cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kashe tiriliyan 1 wato naira tiriliyan 1 wajen gina sufuri na jirgin ƙasa a jihar Kano. Wannan dai bincike ya nuna cewa tun kafin Abba Kabir Yusuf ya fita daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, gwamnatin tarayyar Najeriya ta alƙawarin gina sufuri na jirgin ƙasa. Idan za ku duba a wannan rahoton da Daily Trust ta wallafa a watan Agustan na shekarar 2025, ya nuna cewa gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kashe tiriliyan 1 da biliyan 500 ne wajen gina wannan sufuri na jirgin ƙasa. To sai dai ita kanta har ila yau jaridar ta Daily Trust ita kuma ta ƙara ruwaito wannan labari na cewa yanzu kuma za a kashe tiriliyan 1 kacal ne, wanda ya sa mutane da yawa ke wannan tambayoyi na cewa me ya ci naira biliyan 500 ɗin da aka yi alkawari yanzu kuma aka rage. Ci gaba da bibiyar kafan tantala labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.